Sultan Yaji shine bawashin sarkin Kano na farko da ya mayar da addinin musulunci addinin masarauta a hukumance. Wannan masallacin da kuke gani cika shi 700 da ginawa, wanda Sultan Yaji ne gina ta da kansa. Sultan Yaji ana lissafa shi a matsayin sultan na farko a cikin sarakunan ƙasar Kano. Duk da cewa wasu na ganin cewa ba ta aiwa tana ƙarni na 9 an fara yin sarki musulmi a ƙasar Kano. Ganin cewa bagoda sarkin Kano na farko a hukumance sunansa Dauda. Amma waye ne Sultan Yaji? Sultan Yaji na daga cikin sarakunan Hausawa na ƙasar Kano kuma sultan na farko daga shekarar 1359 zuwa shekarar 1385. Yau kimanin shekara 700 kenan da suka wuce. Sultan Yaji cikakken jigo ne a tarihin bunƙasa addinin musulunci a ƙasar Kano da ma ƙasar Hausa baki ɗaya. Shi ne juyin juyi hali na addini, sannan kuma shi ne sarkin da ya tsirano ya mayar cikin Kano da ƙarfi da yaji, inda har wasu masana suke ganin cewa daga nan ne aka samu asalin kalmar da ƙarfi da yaji daga sunan sarkin Sultan Yaji. Sultan Yaji ya gaji sarauta ne daga mahaifinsa Dan Tsamiya, shi yasa ake kiransa Sultan Yaji Dan Tsamiya, sunan mahaifiyarsa Maganar. Tsarin daular musuluncin sa ne ya kawo ƙarshen ragowar masu bautar tsambirbira a ƙasar Kano. Sultan Yaji shine sarki na 11 a jerin sarakunan Hausawa na Kano. Asalin sunansa shine Aliyu. Zafin zuciya da rashin ɗaukar wurgi da jarantar da yake ita shi yasa aka kiransa da suna Sarki Yaji. Malaman tarihi sun ce shine ya kori sarkin Rano daga Zamna Gaba, ya zauna a Bono tsawon shekara 2, sannan ya tafi Kura ya zauna tare da Ajawa, Warjawa da Arawa. Duk da cewa ana wani tsantsan addinin musulunci cikin a lokacin, amma a lokacin Sultan Yaji ne wasu malamai da ƙasar Mali suka zo, inda ya sake tabbatar da gamsuwa da addinin musuluncinsa har ya shirya haikan domin bunƙasa addinin. A mulkin Sultan Yaji musulunci ya samu bunƙasa ta ban mamaki a ƙasar Kano. Sannan kuma Sultan Yaji ya ayyana kansa a matsayin sarkin musulmi. Sultan Yaji ya haɗa Malam Zaid a matsayin alƙali da Malam Lawal a matsayin ladani, sannan ya haɗa limami da kuma malamin yankar dabbobi. Daga nan Sarki Yaji ya umarci talakawansa a duk garuruwan Kano da su kiyaye salloli 5 da aka wajabta. Ya kuma gina wani masallaci da ke fuskantar Ka'aba a ƙarshen wata bishiya a Kano. Sai dai kuma akwai sarkin Gazarga wanda ɗaya daga cikin an gargajiya da suka yi saura. Sai ringa ɗiba jama'a su kullum da dare suna zuwa suna yin najasa sannan su goga a jikin masallacin. Ranar haka ta saka sarki ya ɗaura wani mutum mai suna Ɗan Bugi a matsayin shugaban mayakan da za su rinka gadin masallatai. Duk da haka mabiya addinin gargajiya ba su haƙura ba. Suka yi ta yin ƙoƙarin rubuta tawagar Ɗan Bugi da mutanensa har sai da suka yi nasarar lallasa wasu daga cikinsu. Ba su daina wannan mummunan aiki ba har sai da wani malami da ake kira da Malam Sheshe suka yanke shawarar cewa hanya ɗaya da za a iya dakatar da wannan wulaƙancin ta ce ta hanyar addu'a. Daga nan suka tara al'umma musulmi aka taron addu'o'i. Kamar da kundin tarihin Kano ya rawaito, bayan addu'ar kuwa kamar an yi sara akan gaba babu daɗewa shugaban ragowar masu bin addinin gargajiyan nan ya makance. Bayan makancewarsa sai aka tuɓe shi ga sarautar sarkin Gazarzawa, sannan aka yi masa naɗin sarkin makafi. Masana sun ce wannan ita ce farkon sarautar makafi a Kano. Sultan Yaji ya gina masallaci a gurbin da ya karya bikin tsambirbira a yankin Dala kenan. Kuma shine sarkin Kano na farko da gina masallatan Juma'a na farko a Kano a unguwar Juma'a ta cikin garin Kano. Sarki Yaji shine ya shirin da Kano a matsayin masarautar sarkin musulmi. Hakanan Sarki Yaji ya umarci dukkan jama'ar masarautarsa da ibadodi da koyarwar Islama kuma suka bi. Bayan wahalar da ya sha da ragowar mabiya addinin gargajiyan cikin gari ne sai kawai yanke shawara menene zai hana ƙara da addinin. Garin cewa Santoro suna da tagalarsa, don haka ne ya sa aniyar sa tunkara Santoro domin ita ce cibiya mafi ƙarfi ta mabiya addinin gargajiya ta saura a Kano. Kuma in har aka ci su kowane gari dole yi mubaya'a. Sultan Yaji ya tara malamai domin su yi masa addu'a kafin ya je yaƙin Santoro. A wani lokacin Santoro ita ce kaɗai babbar ƙasar da ta rage. Kuma sun ta daɗi zai kai lakon duk wani ragowar mai bautar gunki. Haka nan kuwa aka yi jama'ar Hausawa suka haɗu suka kare runduna mai ƙarfi suka ɗunguma zuwa Santolo. A rana ta farko an wuni ana gwabzawa amma ba wanda ya galaba akan wani. Sai kuwa bayan fitowar alfajir sarki Sultan Yaji sake ɗaura ɗamarar yaƙi. Ai kuwa a wani ranar Allah ya ba su sa'a suka nasara akan Santolo. Sultan Yaji ya mulki na shekaru 33 a ƙasar Kano cikin adalci, mutunta juna da jin ƙan talakawa. Yana ɗaya daga cikin sakunan suka bunƙasa ƙasar Kano tun a wancan lokacin har ta kai ga bunƙasa ta kai a yanzu. Ana yi masa kirari da Yaji Maci Tudu, mai rawar tsanar 'yan adawa shugaban gari.